To, assalamu alaikum mutane, maza da mata, yara da manya, nesa ta zo kusa. Ku garzaya ku danna subscribing a fans ɗin nan na GM Fans TV. Muna saba kawo muku labarai da ɗumi su, yanda a yau za mu tattauna akan wani labari na tausayi, sai ku biyo mu akan labarin. A yaushe idan dare ya yi bayan na shiga net na kwanta, sai in ji sauraye suna kewaye net ɗin suna kuka wuri kana ji ka san yunwa ke damunsu. Sai in ji tausayinsu ya kama ni, baccin ya fita daga idona. Haka ranar na kasa bacci, na tashi kwance na kwanta net ɗin, na cire rigata suka yi ta cizo na har sai da na ji sun ƙoshi. Sannan ni ma na samu na rantsa. Don Allah ka gwada, akwai babban lada da fa'ida. Sai ku biyo mu a lambar waya kamar haka: 09074111686 ko kuma 08148461286. Sai ku saurare mu a zango na gaba. Mun gode daga Isiyaku Ibrahim, wanda aka fi sani da Boyka.